amma da sauran kallo rana da mari zai bayyana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سنانا مهدي شيخ ɗan Najeriya haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce ma Kofa Sori. Insha Allah da izinin Allah wannan ita ce fitowa ta 47 kuma kullum niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina a faɗaɗa masu tunaninsu a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da alwashin cewa ta zo ne ta yi mulki bisa ga adalci da ihsani da kyautatawa da sanin ya kamata kuma za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa kuma gwamnati ce mai ikirarin cewa gwamnati ce akan faifai kowa ya gani lalle zuwa yanzu kam kowa ya gani kowa ya gane kowa ya fahimta kuma kowa ya ankara insha Allah a cikin wannan fitowa za mu ba ku labari mara daɗi amma kafin shiga labari mai daɗi labarin mai daɗi shine muna miƙa godiya ta musamman saboda muna ganin wata nasara wadda mu ba taɓa tunanin wannan nasara ba mece ce nasara cikin awa 48 da suka wuce mun samu saƙonnin text messages guda 16,560 a cikin wa'annan gaba ɗaya mutum ɗaya ne yake cewa wallahi ba abin da za ka gaya mani game da Mustapha in yadda don shi ya fara bani mashin a rayuwata. Allah sarki akan mashin sai Allah ya toshe maka basira akan mashin Allah ya firgita ka akan mashin ka sanya gaskiya ka take kawai saboda son zuciya ni ban baka mashin amma na baka abin da yake mashin shine ilimi wanda Mustapha ya hana ku a ƙauyuka sannan mun samu WhatsApp 22,954 cikin awa 48 dukkan WhatsApp ɗin nan godiya ce da addu'a da ban girma da jinjinawa shi ɗaya babu wanda ya ce wata magana wadda ba ta daidai ba dukkanku muna godiya muna ƙara godiya kuma insha Allahu ba za mu kunyata ku ba insha Allahu ba za a tsorata da mu ba insha Allahu ku yi ta addu'a insha Allahu sai mun samu nasara insha Allahu sai mun samu galaba insha Allahu mu ne masu nasara da sa'a da galaba da ƙarshen wannan jajircewa da kuke taya mu muna yi sannan labarin mara daɗi shine a wannan shirin za mu ba ku labarin masu makarantu guda 24 makarantun da na ce muku wallahi billahi ko dabba ba ta zama a koya mata karatu a ciki sannan ba sharri ba ƙarya ba za'ida makarantun nan idan mun faɗe su kowace muka faɗa za ku ga hotunansu a jikin WhatsApp kuma kowace muna da hotunansu makarantun nan akwai sauran 56 wanda muna can muna aikinsu ƙauyuka muke bi ana ɗauko hoton bidiyo da kuma hotonsu na kamera yau ga 24 wanda bai da ƙarfin hali in ya kalli abin nan wallahi sai ya fashe da kuka mutanen pilot primary school tudun wada jibiya wallahi ku diba makarantun wannan wai wannan su ne primary school pilot secondary school jibiya
mutanen jibiya kuna gani na kuna ji na, kuma ku kalli wannan hoton ma gashi nan yana bin wannan magana na jibiya, ku duba ku gani. Sannan ga ɗan Arau Primary School shi ma a jibiya, ɗan Arau Primary School wallahi ga ta ba shari a ciki, ba za'ida, ba ƙazafi, babu a ringizo. Wannan makarantar ga hotonta na kamera kuma ga hotunanta na bidiyo, insha Allah duk za ku gani. Ku duba sosai, ku duba wa'annan su ne makarantun. Ɗan Arau Primary School Jibiya Katsina State. 'Yan garin Ɗan Arau, 'yan Jibiya ku je Ɗan Arau ku kwashi mamaki. Ga Ramalan, wai ita ce Model Secondary School, Ramalan Model Secondary School a Bakori. Mutanen Bakori kun san Ramalan Model Secondary School. Gata. Wai a haka 'ya'yan mutane ke zuwa ana koya musu karatun firamare. In ruwan sama ya zo a haka, iska a haka, hazo a haka, kowane irin yanayi ne a haka makarantar nan suke. Sannan Pilot Senior Secondary School Jibiya, Pilot Senior Secondary School Jibiya, kun ganta ne, ku diba rufin kwananta don Allah, ku kalle ta. Kuma na sa muku bidiyo ɗin kowace makaranta da na ambata, ku duba. Wai wa'annan 'ya'yan talakawa ne, wa'anda ake cewa suna da wakilai a jiha, suna da wakilai a tarayya, suna da gwamna, suna da kwamishinoni, kila suna da permanent secretaries a cikin gwamnatin jihar Katsina, amma ga yadda suke. Sannan Adiba Katoge Clinic, wannan wajen yawon clinic ne, muna neman makarantu, muna yin asibiti shi ma daban. Mun ɗauki asibitoci sample kowane zone, za mu kawo muku ɗakin shan magani da dispensary da primary health care, za mu kawo guda 76. Wallahi in kun ga wurin na aka ce wai nan ake zuwa a sha magani a kwanta ba a lafiya, lalle za ku san alamomin tashin alƙiyama sun zo. Wannan wai shi ne clinic, Katoge Clinic a Bakori. Clinic ne wannan jama'a, ku kalla. Ɗakin shan magani ne, ku kalla. 'Ya'yan talakawa da matan talakawa da manoma da matafiya duk irishin lafiya ya kama sai dai nan wuri. Sannan ku diba Zangon Market Clinic, shi ma hanya ta kama mu, gashi Zangon Market Clinic, ku diba shi, ku diba Zangon Market Clinic kenan. Wai nan ɗakin shan magani, kuma ga signboard ɗin shi nan, ba ƙarya ba za'ida. Ku dibi rufin shi da Allah, ku diba rufin shi, ku duba clinic ne na ɗakin shan magani. Sannan ga Zangon Market Primary, mun je ɗauka primary ne sai muka samu riba ƙafa, sai muka ɗauko asibitin. Dan Allah jama'a, ku diba wannan aji, ba komi a ciki, ba komi. Jama'a ku diba, ba komi a ciki. Jama'a ku diba, ku diba. Wai ita ce makarantar da ake koma 'ya'yan talakawa a Zangon Market Primary School. Sannan ku dibi wannan 'yan rumfa Primary School a Bakori. Don Allah ku duba 'yan rumfa Primary School, ku duba. Ga bidiyo ɗinta nan ma na sa muku a bayana kuna gani, ku diba. Wai wa'annan su ne ake ce wai su ne yara manyan gobe. Ma'ana wannan shi ne 'ya'yan gwamnonin yau
'ya'yan sanatocin yau, 'ya'yan members house of reps yau, 'ya'yan majalisa, 'ya'yan kwamishinonin yau, 'ya'yan permanent secretaries, 'ya'yan DGs, 'ya'yan executive directors, 'ya'yan MDs, 'ya'yan board members su za su ci gaba da mulkin 'ya'yanku har abada ku mutanen ƙauye. Da a wannan makarantar ban ga inda za a fito da mutum da zai je secondary school ba har ya wani abu har ya zama wani abu. Sannan gashi ɗaɗɗaran liman firamare jibiya la hawla wala quwwata illa billah. Wallahi jama'a, wallahi ba shari makarantar ɗaɗɗare ce wannan a jibiya. Ku kalla, ku kalla, ku kalla. ɗaɗɗarar firamare su ku kalla. Haka take yanzu maganar da ake yi, in mutum ya yi gardama ya je makarantar ya gani. Kun ganta, kun ganta. Kun ganta. Cikakkun hotunan nan suna nan akan wannan bidiyo ɗin, ku kalla. Kar ku gaji ku kalla. Sannan ku kalli wannan Rafin Taro Primary School Bakori. Kun ganta. Ku kalla. Ku kalle ta. Ku kalli sama. Ku kalla. Ku kalla. Dan Allah ku kalli makarantar nan. Wayannan primary school ce. Rafin Taro. Sannan ku diba wannan Mararraba Bakori zuwa Tsiga. Hanya ce wannan da tana cin hanyoyin da aka ce an kashe wa kuɗi an gyara. Mararraba Bakori zuwa Tsiga. Jama'a gata. Kuma ku diba bidiyo ɗinta. Ko gireda ba ta bin wannan hanyar, ƙarya take wallahi. Ko gireda ba ta bin wannan hanyar, amma an ce wai an gyara ta. An ce an gyara ta. Sannan ku diba Tudun Tukare Primary School Jibiya. Kun gaida take. Makaranta ce wadda mai girma tsohon shugabar ƙasa Malam Umar Musa Adwa, Allah ji kansa da rahama da gafara da tausayi da afwa da rangwame, shi yayi ta, amma a kula da ita abu ya gagara. Ku kalla ku gani. Ku kalla. Kun ganta. Ga bidiyo ɗinta nan kuna kallo yanzu, kun ganta nan. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Za ku samu cikakken bidiyonta. Sannan ga Madaka Ƙarni Ward, Zango Local Government. Shi ma asibiti ne, mun je Zango duba makaranta sai ma ga asibiti. Kun ga asibitin nan? Asibiti ne yanzu a Zango. Ka gan shi? Ana cewa ana gyaran asibitocin Katsina, Malumfashi, Funtuwa, Dutsen ma, Kankiya, Zango, amma mutanen ƙauye kowa ma ya mutu. Ga GDPSS Zangon Daura. Zangon Daura. Ga makarantar ku ta Zangon Daura. GDPSS Zangon Daura. Mata. Hotuna za ku ga su kusan 30 saboda su abin akwai ban mamaki. Aji ne nan. Haka.
malaman da muka zanta da su na makarantun nan sun ce yau shekara 1 da rabi an yanke musu albashi ba dalili kun ba bayani kun ba wani magana. Sannan sun ce duk wanda ya anshi bashi a subeb na mashin an cire mai kuɗin plate number 6,000 ba a taɓa bashi plate number ɗin nan ba. Sannan mashin ɗin nan za a baka shi bashi a 150,000 kana zuwa za ka sa hannu sai kuma a ɗauko naira 90 cash sai a baka a ce an sai wannan mashin ɗin a 90,000 sannan shi kuma an cire kuɗin lambar mashin ɗinka. Shekara da shekaru shekara 4 abin da ake masu kenan. Suka ce su tsakaninsu da gwamnati sai Allah ya isa don su tabbata Allah zai fita masu da hakinsu. Makarantu muke zuwa ɗaya bayan ɗaya kuma duk mun riga mun je. Za mu kawo muku labarin makarantu 56 za mu kawo muku kuma na asibitoci ƙananan asibitoci na shan magani duk za ku gani kowane sai mun ɗauko hotonsa mun nuna muku. Sannan ga anguwar Agege Primary School Danja Local Government. Jama'a don girman Allah ku kalli wannan makaranta a Danja unguwar Agege ku ganta. Wayana ake so a fito da professor, na ake so a fito da doctor, na ake so a fito da pharmacist, na ake so a fito da engineer. Gata Government Day Secondary School Danja. Jama'a ga makarantar ku a Danja. Kuma dadin abun makarantun da nake faɗa da garuruwa kowa ya san garuruwan nan kuma akwai mutane a zaune ba dabbobi ke zaune ba. Mutanen garin Danja ku je ku diba. Idan na yi ƙarya a kan makarantun nan in kurfa mana asiri ban yafe ba. In na yi ƙazafi ba ku kurfa mana asiri ban yafe ba. In na yi a ringizo aka rufa mana asiri ban yafe ba. Ga makarantar Danja Government Day Secondary School Danja gata yau kwana 3 da ɗauko hotunan nan kuma ga bidiyo ɗinta nan ma na sa muku kuna gani yanzu. Sannan ga Majema Primary School Tandama Danja Local Government. Tandama ce wannan ku kalli makarantar Tandama, ku kalli makarantar Tandama. Ku kalli makarantar Tandama, ku kalla, ku kalla, ku kalli makarantar Tandama, ku kalli makarantar Ɗandime ƙanƙara ruwa ya mamaye ta gaba ɗaya. Sannan kuma tana cikin makarantun da aka ce an gina ma kwalbata an mata gwata. Ku diba ruwa ya mamaye ta gaba ɗaya ta koma gulbi da rafi. Ga makaranta har makaranta ba drainage kuma in ka diba cikin inda aka ce an yi drainage an yi kwalta a ƙarƙashin wannan local government na ƙanƙara wanda local government ba su iya bada kwangila ko kobo daga Katsina ake badawa a ma'aikatar ƙananan hukumomi na jihar Katsina. An ce an yi gyara a wannan makarantar. Sannan ga Huriya Primary School ƙanƙara. Jama'a ku kalla Huriya Primary School ƙanƙara. Jama'a ga makarantar inda ake so a fito da likitoci, a fito da ƙwararrun 'yan makaranta wa'anda za su je Lagos su jarabawa da ɗaliban Lagos su ci jarabawa, wa'anda za su zo quiz su ci quiz tsakanin su ɗaliban Kaduna. Ga makaranta Government Senior Secondary School Jikamshi Musawa Local Government. La hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Astaghfirullah wa atubu ilayh. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. لا إله إلا الله محمد رسول الله. wai mutum ne zai cutar da mutane ƴan uwan shi haka. Diba mai diba mai ɗoroyi ƴan ɗaka Primary School ba ƙari. Ku dibe ta
gata kun ganta wallahi ba rufe me ɗorayi ce a batsari mutanen batsari in sheri ne kuka rufa mana asiri wallahi ba kuma alke kun ban yahe ba in na yi ƙarya ba kuka rufa mana asiri wallahi ban yafe ba kun ganta nan sannan ku diba government day secondary school yan doma ingawa local government la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ka tausaya mana Allah ka kwace mu hannun wa'annan azzaliman shugabanni ya Allah ka diba abin da ake yi ma bayan ka da dukiyarsu ga makaranta makera babba primary school kankara ita magata yan makera primary school kankara in kun rufa ban yafi ba in kun ga nayi ƙarya kuka ɗaure man gindi wallahi ban yafi ba ga ta nan ma da yara a ciki wannan mun same su da yara a ciki ku je da hoton nan za ku iya gane yaran nan kowane yaro zai gane kanshi a ciki haka ake karatu sannan ku diba wai model Ali Usman model primary school daddara Ali Usman dan sarkin Katsina ne Usman na Goggo na san shi can gidan shi a wajen gongon muna ƙananan yara in muku sai ce ga gidan dan sarki kun gan shi nan yanzu idan Ali Usman ya ga wannan makarantar yana ma da rai ko ban sani ba amma yau da Ali Usman na da rai ya ga wannan makaranta wallahi cewa zai an ci mutuncinsa an ci mutuncin zuri'arsu na Usman na Goggo da sarki Kabiru da sarki Al-Mumuni dan zuri'arsu ne an wulakanta su an ɗauki sunan wani tsatsansu an sa makaranta dan Allah ku kalli cikin makarantar nan Ali Usman Model Secondary School ɗaɗɗara kun ganta ne kun ganta ni ina jin mutanen wannan makarantu da muka nuna yanzu ga shawara in za ku ɗauka kuma wallahi da gaske nake duk yadda za a yi wani daga cikinku ya ba da gonarsa don Allah ku kuma ku ganganta ku siya gonan nan in kun siya mai taro mai sisi mai kobo mai siminti mai komi ko da ginin ƙasa ne don girman Allah ku gina azuzuwa kamar guda 3 ya zama ita ce taku ce ta kanku ba ta gwamnati ba cikin 'ya'yanku da suka karatu ku ɗauko su ku ba su malanta ku tara masu kuɗi ni idan kun gina wallahi billahi duk wanda ya gina primary school aji 3 neme alkawarin da kujeru da tebura da alli na shekara guda da kuɗin malamai guda 3 na shekara haka zan ɗauko kuɗin malamai na shekara 1 in miƙa muku albashin malamin primary school haka zan kawo muku kujeri da tebura da allo da allin shekara 1 wallahi duk wanda yi zai ba shi kyauta saboda bisa ga alama dai ba ruwan gwamnati da ku kowane ƙauye da aka yi ma wannan ta'annutin za ku iya gina makarantu azuzuwa 3 ku sa 'ya'yanku ku ɗauki 'ya'yanku da ke wannan gari ko jikokinku ku ba su koyarwa ni kuma na ɗauki ɗawainiyar malami 3 kowace makaranta kuma wallahi kuɗin shekara zan ba ku ajiye account sai dai duk wata ku ba su albashinsu in gwamnati sai ta can ba ta yarda da ku ba wallahi za mu tura muku ƙungiyoyi waɗanda suke da tasiri a harkokin ilimi ƙungiyoyi masu zaman kansu na addini da waɗanda ke zama kansu wallahi su ɗauki ɗawaine in za ku yi jarabawa ku zo ku yi jarabawa a ƙarƙashinsu a ƙarƙashin lemarsu a ƙarƙashin jagorancinsu a ƙarƙashin kariyarsu wai akwai gwamnati ake irin wannan abu muna nan muna bibiyar wani ƙaton list da aka ce an yi gyaran primary school Allah ya taimake mu ga cewa makarantun nan akwai wanda aka ba gyaransa ko ɗan majalisa
ko wani kansala tsoho ko sabo ko wani acting chairman ko wani daga cikin jami'an gwamnati muga kamfanin da aka ce an ba aikin da rashin kunya mu bi ba'asi wallahi mu zo mu fallasa mu haskaka mu faɗaɗa mu ba ku labari illa daga ƙarshe ku kuka san me za ku yi amma ku ci kanku maganan ƙananan ɗakunan shan magani da maganan ƙananan makarantu na firamare wallahi ba a san da ku ba wallahi ba ku isa ba wallahi ba ku da matsayi wallahi ba ku da tasiri sai a wajen Allah ka ce talaka jihar Katsina Allah ka kubatar da jihar Katsina Allah ka taimaki jihar Katsina Allah ka kare jihar Katsina Allah ka kubatar da jihar Katsina daga zakunna da siyaki mai yawa da kuraye da suka mata ƙawanya dare da rana sahiya da maraice bayan sun mata ƙawanya sun ƙwaƙwale ta sun cinye ta kasancewa su manya-manya sun kuma firgita mutane sun sa kowa ya yi shiru kamar ruwa ajiyo dam ya balle ya ci su kamar wannan dam ɗin da aka ce an biya kuɗi a yi wanda ba a yi ba kamar shi ma ya balle har an gama an balle ya zo ya ci su ko kuma ruwa na dutsen ma shi ne ya ci su ko kuma ruwan ƙwallon ƙananan yara ba ku san ƙwallon ba wani tafki ne ko kuma tafkin dewa ko kuma tafkin dutsen safe duk masu ƙananan shekaru ba ku san wannan ba mu duk mun san su waradallahu allazina kafaru bi ghayzihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakeel amma da sauran